Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kano daga nan Hausa Post TV. Idan yau ne barka zuwa na channel din, ku danna mana subscribing kana ku danna karrawa sanarwa ta yadda mun ga sanda ku da zaran mun sabon shirye-shirye. Mun gode. Tsohuwar jaruma a masana'antar Kano wacce ta dade tana shahara inda ta aure fitaccen jarumi wanda aka fi sani da Adam Zango. Ita kuma wacce aka fi sani da Maryam Abiola. Wasu hotuna sun fara yawo a social media sakamakon wani shiga da ta yi da bai dace ba, sai dai kash mutane sun fara maganganu akan cewa wannan editing aka yi domin ba ita bace ba, domin da ita ce ba za a ga fuskar da jikin ba da ake nuna na batanci ya bambanta, saboda za a ga kala ta canza. Sai dai kash mutane sun kasa ganewa ko daga hakan ne, kun san yawanci matan namu yan filitin ne, abinda ba mu sani ba kenan. Shin ita ce din ko ba ita bace ba, amma wannan ya fara yawo ne a gidan babban jarida wanda kowa ya daɗe da sanin sa. Hoton nan yana yawo a social media, amma sai dai kashi muna tunanin muna so mutane su bambance mana da kansu. Idan ka san ba haka bane baka ce idan ba haka kawai dai ku mutane su bambance mana. Kar ku manta ku danna subscribing kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mun ga sanar da ku da zarar mun sabon shirye-shiryen mu. Mun gode.